za ka ƙara ma wayarka ta Android ƙarfin data. Sai ku biyo mu cikin wannan shirin namu domin mu gani da wani irin application da ya kamata a ce mun ɗauko domin mu ƙara ma wayar mu ƙarfin data. Na gode, assalamu alaikum. Kada ku manta da danna mana subscribe kana kuma ku danna mana ƙararrawa ta sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Sai ku biyo mu cikin shirin namu domin mu gani wani application ne za mu yi amfani da shi. za ka ƙara ƙarfin data za mu yi amfani da wani application ne. Yanzu sai mu zo cikin Google Play Store ɗin misali, sai mu shiga cikin Play Store. Za mu tanzura da bayan ya buɗa sai mu shiga wajen mai kimar rubuta net optimizer net sai ka tana bayan ka dana zai nuna maka idan baka install din shi ba zai nuna ma za ka install to dai kan mu da ya mai da sauko shi kenan sai ka kana yin shiga daga nan gurin kuma kana iya yin bayan ko da kan na wani shiga daga nan kadai kan ka shiga da install da wato zai buɗe ma bayan ya buɗe ma wannan ita ce fuska application ka bayan ya buɗe ma kamar haka za ka danna nan ka ba shi dama gashi ne yana research bayan ya gama zai yanzu ya samu yankuna misali yanzu ka gani da ya riga ya yanzu ka gani ɗin kila ga tun daga sama shi ne zai nuna maka cewa ya yi connect insha Allah. Wannan application yana da matuƙar amfani.